ina ga ma'abucin ilimi iya da ɗaukaka ra'aitul ilma sahibuhu sharifun. Ni ina ga ma'abucin ilimi iya da wata ɗaukaka. Ya ce wa in waladatu aba'un li'am, ko da iyayen da suka haife shi wulakantattu ne, ko da iyayen kaskantattu ne, yanzu in yi zama malam to daraja ta samu har iyayen. Inda da can uwayen sun zama ba kowa bane su a cikin gari, to da an ce dan ya zama malam za ka iyayen ma sun kara wata martaba. Kaga dole ne ke da wa'ai haƙuri, dole ne a yi haƙuri. Yanzu mai ta'alimin bilitayin ta'alimin muta'allim ya yi waɗansu baitutuka masu muhimmanci dangane da neman ilimi. Yana cewa ala la tanalu ilma illa bi sittatin sa'umbika an majamu'i habi bayani zaka'un wa hirsun wa sikibarun wa bilkatu wa irshadu ustazin wa ɗulu zamani. Kaga abu guda shidda ne ya wani dukansu matakai ne na samun ilimi, sai dai idan ka auna daga ciki sai kaga a shidda nan da wuya za ka samu kanka a cikin biyu. A cikin biyu kaga biyun nan dai gaba ɗaya ka san kawai ka ci kwallo a su. Ya ce ala, ya ce ku saurara, wannan kamar abin da mai shaidu da yake, kamar abin da mai ɗan kira yake ce ala ku saurara. La tanalul ilma, ba za ka samu ba ilimi illa bi sittatin, sai da abu shidda. Abu shidda ne, abu shidda haka in ka haɗa sai ka samu ilimi. Ya ce samun bika da sannu zan baka labari an majamu'iha da taron waɗannan abu zan haɗa masu a guri guda bai bayani, kuma da bayani ɗaya ba ɗaya. Sai ce zaka'un, na farko kaifin hankali, abinda ake wani kaga kana ganewa ƙware shi ake da mai kaifin hankali. Dai da aitayin bayani amma baka iya gane abinda ake nufi, kaga akwai saura ke na kasa. Amma ta ana bayani kuma kana ganewa abinda ake wani a bayani, to wani shi ake ta kwakwalwa kaifin hankali. Duk bayanin za a yi a ga kana fahimtar abin, shi ne ma'anar zakawa, kaifin hankali. Ka zan kwakwalwa ka safiya ce, duk irin matsalar abu idan aka wani kana iya gane abin da ake nufi. Sai kuma mai wahala wa hirsun, kwaɗayin. Za ka samu mutumin kaifin hankali to amma ba shi kwaɗayin. Ga da kwaɗayin sai zama malam, to amma rashin kwaɗayin sai sa sai zan almajiri, sai zan kamanni. Rashin kwaɗayin sai sa maimakon zama malami sai ya tsaya a matakin almajiri kawai. Don lokacin da waɗansu matsaloli za su fito na hadisai da ayoyi, ka rasa yadda za ka yi, ka ɗauko wancan aya, ka ɗauko wani hadisi, ka ɗauko wani fikihu, ka wanda masa'il, in dai ba za ka yi haka ba, ka ga baka zama malami ba. To amma inda kwaɗayi yi wa, inda kai mun hankali, wannan matakin kafin kyauta da bismillah sai ka kai wani matakin. Kafin kyauta da bismillah sai ka kai matakin da za ka yi ka zaƙulo ayoyi, ka yi ka zaƙulo hadisai da fikihu, ka gama ka tattara ka hudu wata matsala mai wahala. To amma kwaɗayi wa shi ne matsala, kwaɗayi yau. Wasu dabaru ya ce sannan kuma da ɗaukar haƙuri, wa bilgatun sannan kuma da yalwa. Ka sami yalwa ta abinci, ka samu kuma yalwa tsawon lokacin da za ka kashe. Sai ce wa